أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا ينهيكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau Lahadi wanda ya daidai da 12 ga watan 1 shekara 2020 za mu ci gaba da tafsir wanda muke tsakanin magriba da isha'i. Muna fatan Allah shi taimake mu. Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid-din. Allah bai hana ku mu'amala ba da arnan da basu yake ku ba a cikin addinin musulunci. Walam yukhrijukum min diyarikum, kun basu fidda ku daga gidajen ku ba. To Allah bai hana ku an tabarruhum, ku yi masu da'a ba, wa tuqsitu ilayhim, kuma ku yi adalci gare su. Inna Allaha yuhibbul muqsitina, lalle Allah na son masu adalci. Innama yanhaykumullahu 'anil ladhina qatalukum fid-dini wa akradukum min diyarikum wa zaharu 'ala ikrajikum an tawallahum wa may yatawallahum fa ulaika humuz zalimun. Yace innama yanhaykumullahu 'anil ladhina qatalukum fid-dini. Allah ya ce kawai Allah ya hana ku hudane da arnan da suke wato suka yaƙe ku a cikin addinin musulunci. Wa akhrajukum min diyarikum, kuma suka fidda ku daga gidajenku. Wa zaharu ala ikrajikum, kuma sun taimaki wasu kafiran akan hidda ku. Don haka Allah ya hana ku an tawallahum, ku jibince su. Wa may yatawallahum, wanda ya jibinci lamarin su ya ci gaba da mu'amala da su. Fa'ula'ika humuz zalimuna, irin waɗannan mutane su ne azzalimai. Ya ayyuhallazina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhun Allahu a'lamu bi imanihin fa in 'alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kufar la hunna hillun lahum wa la hum yahilluna lahun wa atuhum ma anfaqu wala junaha alaykum an tankihuhunna idha ataytumuhunna ujurahun wala tumsiku bi'isamil kawafir was'alu ma anfaqatum waliyas'alu ma anfaqu zalikum hukumullahi yahkumu bainakum wallahu alimun hakim. Allah saka kake. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. Idza ja'akumul mu'minatu, idan mu'minan mata suka zo maku, jam'i ne, muhajiratin, suna masu yin hijira, Allah ya ce famtahinuhunna, ku yi masu jarabawa, shine imtihani, ku yi masu jarabawa. Ya ce Allahu a'lamu bi imanihinna, Allah shine mafi sani da imaninsu. Yace fa in alimtumuhunna mu'minatin, idan kuka gane cewa mu'minai ne, saboda abin da yake na zahiri za ku iya ganewa, na batini kuma ku ban mu Allah. To Allah ce da kun gane mu'minai ne, fala tarji'uhunna ilal kuffar, kar ku yadda ku maida su ga kafiran nan. Don haka ai musu rukun mutunci, dan mafi yawan musulmi suna sakaki na gaske. Kirista ta ce ta musulunta ta bata da iyayenta da ƴan uwanta, a zo a riƙe ta a ba jahili ita, da ya hidda mata ƴan matanci shi kenan sai ya sake ta. Ko unguwanmu an yi ɗiyan Mariya, gidan sarki mata te, amma an yi sakaki an ba mutumin da bai san addini ba, ya sako ta tana nan ta dawo wurinsu, kaga dole ta koma kafircin. Shi ne Allah ya ce fala tarji'uhunna ilal kuffar, kar ku yadda ku maida su ga kafiran nan. La hunna hillun lahum, Allah ya ce su matan nan ba su sake halatta ga kafiran. Wala hum yahilluna lahunna, su ma kahuran ba za su halatta ba ga waɗannan mata. Wa atuhum ma anfaqu, ku kawo ku ba su abin da suka ciyar. Don haka duk abin da kahuran nan suka kashe ga auren waɗannan mata, in matansu ne na aure, to ku biya su.
Allah madaukakin sarki ya ce wala junaha alaikum babu laifi akan ku an tanki huhunna ku auri waɗannan mata idza ate tumuhunna ujurahunna lokacin da kuka ba su ladarsu shine sadaki wala tumsiku bi ismil kawafir kakku san wato kakku aure su da igiya auren kafirai don haka ba aure cikin aure su kansu wannan aure da aka daura cocci aure ne irin nasu don haka Allah ya ce kakku aure su da igiya auren kafirai ku tabbatar da kun biya kafaran an warware shine wasalu ma an faqtum ku tambayi kafirai abinda kuka ciyar da waɗannan mata wala yasalu ma an faqu su ma su tambayi abinda suka ciyar da matan don haka hidimar da kuka yi musu kuna iya tambaye su su biya ku su ma abinda suka kashe ga hidima auren waɗannan mata duk kudin da suka kashe Allah madaukakin sarki ya ce su tambaye ku ku biya su zalikum hukumullahi wancan hukuncin Allah ne ya hukumu bayanakum yake yin hukunci tsakanin wallahu alimun Allah masani ne hakimin kuma gwanin hukunci wayan fatakum shay'un min abwaadikum ila al-kufri faqabtum fa'atul ladina zahabat adwaaduhum mislama anfaqu wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun Allah ya ce wa in fatakum shay'un min azwaajikum ila al-kufri idan wani abu ya kubuce muku daga matanku suka tafi ga kafurai kuna zanna da mata sai suka ridda suka ce ga arna suka ce kristanci suke bukata to Allah ya ce fa aqabtum ku yi masa akuba su matan don haka duk matakin da ya kamata ku dauka na tsoratar da su ku dau wannan matakin Allah madaukakin sarki ya ce fa atul lazina zahabat azwajuhum ku kawo ku ba waɗanda matansu suka tafi mislama an faqu misalan abinda suka ciyar da mata don haka idan musulmi matan su suka tai suka ridda to ku ɗan uwan su na imani aiki ya same ku ku za ku hada kuɗi ku yi masa aure shine ake nufi ba wai za ku je ga arnan ba ku ce su biya an gane saboda shi addinin musulunci addini ne mai tsari su suna iya zuwa su ce a biya su amma ku tunda musulmi ne addinin ku ya zo da zaman lafiya in matan ku suka tafi ga kafuran to ku ba a ce ku je ku ce su biya ku matan dai kuke da dama za ku kamo su ku azabtar da su in Allah ya taimake ku wannan akuba ta sa sun hasa kafurcin to shikenan in kun ba su hasa ba Allah ya ce ku ɗan uwan su na imani ku kawo ku ba su kwatankwacin abin da suka ciyar da mata don haka ai kwantu rubushin ai masa aure wattaqullaha ku ji tsoron Allah allazi antum bihi mu'minun wanda da shi kuka yi imani yace ya ayyuhan nabiyyu idza da'aka almu'minatu ibaa'inaka ala Allah yushrikina billahi shay'a wala yasrikina wala yazanina wala yaqtulna awladahunna wala yatina bimutani yawtarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala yasinaka fi ma'rufin fabaihun wa taghfir lahunna Allah inna Allaha ghafurur rahim Allah yace ya ayyuhan nabiyyu ya kai mai bada labari daga Allah idza ja'aka almu'minatu idan mu'minan mata suka zo maka kai annabi yabai innaka ala Allah yushrikina billahi shay'a suna masu yin mubaya'a gare ka cewa ba za su ƙara hada Allah da kowa ba wajen bauta wala yasrikina suka ce ba za su ƙara sata wala yaznina kun ba za su ƙara zina ba wala yaqtuluna auladahunna ba za su ƙara kashe ƴaƴan su ba yace wala yatina bibuhtanin kuma ba za su ƙara zuwa da babban laifi ba yabtarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wanda suke kirkira shi tsakanin hannuwansu da kafahuwansu wala ya'sinaka fi ma'rufin kun ba za su ƙara saba maka ba cikin abu mai kyau to duk matan da suka zo suka yi maka wannan bayani fa bayyuhunna kai mu baya a gare su shine ka karbe su wastaghfir lahunna ba ka ci gaba da neman musu gafara Allah inna Allaha ghafurur rahim lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai يا ايها الذين امنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الاخره كما يئس الكفار من اصحاب القبور الله يتي يا ايها الذين امنوا يا كو ودان دا سكا بادا غسكيا دا الله
la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, kada ku jibinci mutanen da Allah ya hushin azaba gare su, sune kafirai. Kada ya isu min al-akhirati, hakika sun yanke kamna daga rabal lakira. Kama ya isal kuffaru min ashabil qubur, kama yadda kafirai suka yanke kamna da yan uwan su na cikin kaburbura, haka suka yanke kamna da samun rahama Allah. Allah ya ce ku mu'mine kada ku jibinci su. Yace suratu safi madaniyatun wa hiya 14 aya. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwa al azizul hakim. Suratu safi yan madina mai aya 14 da sunan Allah mai yawan rahama da jin kai. Allah ya ce sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, halittar da ke cikin samai da ƙasa sun yi tasbihu ga Allah. وهو العزيز الله شيني مغوين سلكي الحكيم كما شيني غنن حكمي. يا ايها الذين امنوا لما تقولون ما لا تفعلون. يا ايها الذين امنوا يا كو ودن سكا بادا غسكيا دا الله لما تقولون ما لا تفعلون دم مي كوكي فدن ابن دا باكو ايكاتا شي. كبر مقتن عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون. الله يتي كبر مقتن عند الله. Allah madaukakin sarki yace yayi girma, wato azaba ce wurin Allah a ce an ta qulu ma la taf'aluna, ku rika fadin abin da ba ku aikata shi. Inna Allaha yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Yace inna Allaha yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffan, Allah na san waɗanda suke yaki a cikin hanya Allah halinsu zaka ga sun yi sahu sahu. Ka annahum bunyanun marsus, kai ka ce su gini ne wanda aka jera shi wani kan wani, kamar a zo da bulo ana gini a ce an samu wanda ya iya gini ya tsaye da gina. To haka Allah ke buƙatar mu'minai su sahu sahu wajen ibada, ko wajen sallah, ko wajen ɗaukar karatu da ake yanzu, ko wajen wa'azi. Ana son mu'minai su haɗa kansu ya zama suna son junansu, suna ibada wuri guda. Allah na buƙatar haka. Allah shi taimake mu. Sai ya ce wa iz qala musa li qaumihi ya qaumi lima tudunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum falamma dhaqu adhaqa Allahu qulubahum wallahu la yahdi alqawmal fasiqin. Allah ya ce wa iz qala musa li qaumihi, tun da lokacin da annabi Musa yake fadi ma mutanansa, yace ya kaumi ya ku mutane na lima tu'zuna ni, dan me kuke cutar da ni, wa qad ta'lamuna anni rasulullahi alaikum, alhalin kuna sanin ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Falamma zagu, lokacin da suka karkace ma dokokin Allah, azaga Allahu qulubahum, sai Allah ya karkatar da zukatansu ga barin addini. Wallahu la hadil qaumal fasikin, Allah bai shirye da mutane fasik. وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِي اسْمُهُ أَحْمَدُ فَلَمَّا جَاءَهُم بِالْبَيِّنَاتِ قَالُوا هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ. يَتْلُو وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ, tuna lokacin da Isa dan Maryam yace ya bani Isra'ila, ya ku ɗiyan Isra'ila, yace inni rasulullahi ilaikum, ni hu manzon Allah ne gare ku, musaddiqan lima bayna yadayya, kuma ni mai gasganta abinda ke gaba da ni ne mina taurati na daga at-taura. Yace wa mubashiran bi rasulin, kuma ina muku albishir da wani manzo, ya ati min ba'diya, zai zo bayan na tafi, ismuhu ahmad, sunan shi abun yabo shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga da zai dawo, da zai ce to in annabi ya gama zamani zan dawo. To amma da yake bai dawo, bai ce, bai bayanin zai dawo ba, yace eh, amma malamai sun ce zai dawo. Lamma ja'ahum bil bayyinati, lokacin da annabi, wato annabi Muhammad ya zo da hujjoji, maimakon su yadda, kalu sai suka ce haza sihirun mubin, wannan sihiri ne wanda yake a bayyane. Wa man zalama mimman yutara ala Allahil kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam wallahu la yahdi al-qawman zalimin. Allah ya ce wa man azlamu, waye mafi zalunci a cikin al'ummar duniya,
mimman ibtara ala Allah al-kazib, babu kamar wanda ke kirkirawa Allah ƙarya. Wa huwa yud'a ila al-islam al-halin ana kiran shi zuwa ga musulunci. Wallahu la yahdi al-qawmaz zalimin, Allah bai shiryar da mutane azalim. Yuriduna liyudhi'u nurallahi bi'abwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Allah yace yuriduna liyudhi'u nurallahi bi'afwahihim, arnan duniya suna son su rihe hasken nan na Allah da bakunan su. Shi yasa suke ta sharri a ce ƴan tsine ne, ƴan kala kato, ƴan kaza. Allah yace wallahu mutimmu nurihi, Allah sai ya cika hasken shi. Walau karihal kafirun, koda kafiran duniya na ki, to hasken nan na Qur'ani sai ya dangana da tashin kiyama. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun. Yace huwallazi arsala rasulahu bil huda, Allah shine ya aiko manzon shi da shiriya, shine Al-Qur'ani. Wa dinil haqqi, da kuma addini na gaskiya, dinul Islam. Liyuzhirahu ala dini kullihi, dan ya rinjayar da musulunci akan addinai dukkan su. Walau karihal mushrikuna, koda mushrikan duniya na ki, to musulunci sai ya rinjaye kafirci. Ya ayyuhal ladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Allah yace ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wadanda suka yi imani, hal adullukum, shin bazan muku nuni ba, ala tijaratin, akan wani kasuwanci, wanda shi kasuwancin tunjikum, shi zai tseratar da ku min azabin alim, daga azaba wacce take mai radadi. Wani kasuwanci ne? Tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yace tuminuna billahi, ku imani da Allah wa rasulihi da manzansa, wato jahiduna fi sabilillahi, kuma ku yi jihadi a cikin hanyar Allah, bi amwalikum wa anfusikum, da dukiyoyinku kuma da kawunanku. Ashe ko ka sa kuɗi ana son ka sa ƙarhinka? Zalikum khairul lakum, yin haka shine mafi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kuna sanin haka. Yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adn dhalika al-fawzul azim. Yace in kuka yi haka, yaghfir lakum dhunubakum, sai Allah ya gafarta muku dhunubanku. Kaga nan dhunubakum aka ce dhunubanku duka, wani wurin sai a ce min dhunubakum, daga dhunubanku, daga wasu daga dhunubanku kenan. To nan kuma sai aka ce yaghfir lakum dhunubakum, sai Allah ya gafarta muku dhunubanku. Yace wa yudkhilukum, sai kuma ya shigar da ku jannatin, gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wacce ƙuramu ke gudana alƙashin ta, wa masakin tayyibatan, da kuma wuraren zama wato kyakkyawa, fi jannati adnin, cikin aljanna ta zama. Yace zalika al-fawzul azim, wancan shine rabo babba a ce an kai mutum aljanna. Wa ukra tuhibunaha nasarun min Allah wa fatahun qarib wa bashiril mu'minin. Yace in kuka yi kokari cikin hanya Allah, wa ukra, da kuma wata ta daban, tuhibunaha, wacce kuke santa, menene kuke so? Nasarun min Allah, taimako daga wurin Allah, wa fatahun qaribun, da kuma budi na kusa. Kaji ashe in kana kokari kan hanya Allah a duniya ma Allah zai maka budi. Yace wa bashirul mu'minin, Allah yace a faranta ran mu'minai. Ya ayyuhal ladhina amanu kunu ansaran lillahi kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyina man ansari ila Allah ala al hawariyuna nahnu ansarullah fa amana ta'ifatun min bani Israila wa kafara ta'ifa فَأَيَّدَنَا الَّذِينَ آمَنُوا عَلَىٰ أَدُوِّهِمْ فَأَطْبَهُوا ظَاهِرِينَ. Allah sakar alkhairi, Allah sakar mahaifa. Allah ya ce ya ayyuha allazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. Allah ya ce kunu ansaran lillahi, ku kasance masu taimakon addinin Allah. Kama kala Isa ibn Maryam lil hawariyina, kama yadda Isa ɗan Maryam ya faɗi ga hawariyawa, su ne sahabban shi. Yace musu man ansari ila Allah, wa zai taimaki addinin Allah. Qala al hawariyuna, sai hawariyawa suka ce
nahnu ansarullahi mu ne zamu taimaki addinin Allah yace fa amana ta'ifatun min bani isra'ila sai wata jama'a daga cikin ɗiyan isra'ila suka yi imani da da'awa annabi isa alaihi salam wa kafara ta'ifa sai kuma wata jama'a ta kafirci yace fa ayyadana allazina amanu ala aduwwihim sai muka karfafi waɗanda suka yi imani akan maƙiyansu azbahu sai suka waye gari su mu mai zahiri ne su ne masu linjai sallallahu alaihi wasallam.